yanzu babu masu kashe addinin ahlus sunna a Nigeria nan kap irin Sharu Sali Dahir Bauchi Zagzaki. All right, mutum nawa ne kuma suka zage su kuma za su yada da ahlus sunna? Zero. Mutum nawa ne za su mukawamance su? Zero. Oh, yanzu su zazzaki, su Sharu Sali, su Dahir Bauchi, malaman ahlus sunna sun san barnar da suke. Amma saboda in ka kwantar da hankalinka, to Sharu Sali in ya tashi raba raguna da good luck ya bashi, za a kawo maka naka a gida. So da haka ga su nan malaman mu ne na ahlus sunna na izala sun yi shiru a gefen shi. Duka mishi suke yi, carbi suke sai suna yawo da shi dan dai ya san cewa ya gama da waɗannan. In ka je ka zauna da shi da yaran shi sai a ce to ai duk ahlus sunna yanzu ai duk mun